yi tattaki har zuwa ofishin shahararren fasihin mawaƙin nan, sannan kuma wanda yake fassara fina-finan indiya da harshen hausa, wato Hamudi bin Ali, mamallakin kamfanin Hamkan Production. So za ku ji daga bakinsa. So masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani suna Hamudi bin Ali bin Ali, kuma ina mamallakin Hamkan Production, kuma ina gudanar da wannan jarar da aka kawo. To masu kallon mu suna so su san takaitaccen tarihinka. So assalamu alaikum. Da farko dai sunana Muhammad Ali, wanda aka fi sani da Hamkan Production. Sai kuma zan ce an haife ni a garin Saudiya, na girma a nan ne primary da na secondary na, mara Allah ya dawo ni na dawo na lokaci ya bar karatu na kuma lokaci ya aiki. Alhamdulillah. A matsayinka na shahararren fasihin mawaƙi, sannan kuma wanda yake fassara fina-finan indiya da harshen hausa, shin wace gwagwarmaya ka sha kafin ka kawo wannan matakin? So zan ɗan yi magyara kan maganar ka kace shahararre. Ba shahararre bane ba. Gwagwarmaya da kuma da na sha shi ne bai wuce ta kowa yake sha ba. Za ka faru a hankali yau ka samu nasara, gobe ka samu faruwa haka a hankali har Allah ya kawo wannan lokaci. Gaskiya ne. So zuwa yanzu kamar fina-finai nawa ka fassara a wannan kamfanin naka? So zuwa yanzu dai gaskiya na fassara fim aƙalla za su kai kamar irin 50 da ko 60 da. Gaskiya ne. Wace nasara ka samu a wannan sana'ar taka, sannan kuma wani ƙalubale ka fuskanta a cikin wannan sana'ar taka? To nasarar da na samu dai gaskiya na samu nasarar aƙalla daga 1 zuwa 2 zuwa 3. Da farko nasarar da na samu shi da wannan kamfanin a cikin gida nake nasa a cikin ɗakin da nake kwana. To gashi ƙarƙarin da sai na samu na zo na buɗe kamfani na har ina da yara. Gaskiya ne, alhamdulillah. So bari mu dawo ɓangaren waƙa. Sai dai amma za mu je hutun takaitaccen lokaci, za mu sha ruwa mu dawo, daga bisani idan mun dawo za mu ɗora. Shin wane mawaƙi ko kuma da ce wasu mawaƙa ne kai waƙa da su waɗanda suka yi suna duniya ta san su? So kaɗan daga cikin mawaƙan da na waƙa da su ne za su kai 1, 2 zuwa 3. Na farko akwai wani tsohon mawaƙi mai zinariyar waƙa, don yana da kuma shekara 10 baya, tsohon mawaƙi. Sai kuma na yi waƙa da Nura Minuwa, na yi da Ado Gwanja. Gaskiya ne, alhamdulillah. So daga ƙarshe dai wani fata za ka yi wa masoyanka masu bibiyar kamfaninka har ma da waƙoƙinka? To fata alkhairi zan yi masoyan Hamkan Production shine gaskiya muna gode da gudunmawar da suke ba mu, saboda a duk lokacin da muka saki fim ban karɓi kira ba, ban karɓa a wani rana bai 300 ko 200 ban karɓi kira ba kenan. Duk lokacin da karɓi kira ko Allah sai sun kawo da to muna gode da wannan gudunmawar da suke ba mu. Mun gode musu. Gaskiya ne, alhamdulillah. To Allah ubangiji ya ƙara buɗi, ya ƙara ɗaukaka a wannan kamfanin naka. Muna godiya sosai mu ma. Da kuma sannan ina gode da wannan ziyarar da aka kawo. Ubangiji Allah ya ɗaukaka wannan kamfani na hira da mawaka. Muna godiya. Mun ya rabi, mun gode sosai. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Ku kasance da mu a shiri na gaba. Mun gode.